Gaskiya an haɗa subsidy a ɗakin nan. Kai ta kasa tashi ta bata. Facebook. Wala bari ba da labari ta Facebook, bari ba mu wani yamin labari ta ga wata hauka ce akan maji. Ga wata kasar wanda take. Ajumi, oya, hold. Siya mu. Duba ki ga wuta. Abdurrashid. Ina kuma da